Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna mika godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala da ya bamu ikon hallaruwa a karatuttuka da muke gabatarwa darasinmu na risala. Alhamdulillah, idan ba manta ba a karatun da ya gabata mun tike ne a cikin bayanan da muka yi na wato farillun alwala da kuma sunnonin alwala insha Allah ta'ala. Malin yake cewa min sunnatil wudu lalle fa yana daga cikin sunnonin alwala ghusl yadaini qabla idkhalihi ma fil ina, shine mutum ya wanke hannayensa kafin ya sanya hannayen nan a cikin ƙwarya in ya kasance da ƙwarya ne zai yi alwala. Wal madmadatu hakanan kurkura baki, wal istinshaqu hakanan shakarwa, wal istintharu hakanan fatarwa. Wa'annan abubuwan gabaki daya suna karkashin sunnonin alwala. Wa masul uznaini hakanan shafan kunnuwa suma suna daga cikin sunnonin alwala. Sai malam ya ce wa baqi faridatan, koma bayan wa'annan sauran ababen da suka rage ayyuka da mutum zai yi su a lokacin da yake alwala, in dai ba wa'annan ba sauran duka farilla ne. Sai malam ya ce faman qama ila alwudu'i min nawmin aw ghairi, duk mutumin da ya tashi yin alwala farkawarsa daga bacci ne ko kuma daga wani abu daban, inda ya tashi yin alwala faqad qala ba'dul ulama'i, lalle wasu malamai suka ce yabda'u zai fara ne fa yusammi Allah, sai mutum ya ambaci Allah sai ya ce bismillah, wa lam yarahu ba'dhum min al-amri bil ma'ruf, wasu kuma ba sa ganin yin hakan yana daga cikin wato al'amarin da sai an umarci mutum da yayi. Ala ayi halin dai mutum zai ce bismillah, kamar yadda ya zo daga hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan har za a fara alwala to ana farawa ne, ko kuma sahabbai sun rawaito cewa idan suna fara alwala ana somawa ne da wato bismillah. Malin yake cewa wa kaunul ina'i ala yamini, kuma ya kasance wannan ƙwaryan nan ko butan nan wanda zai amfani da shi wajen yin alwala ya kasance ala yamini a ɓangarensa na dama. Amkana lahu fi tanawuli, hakan zai taimaka masa wajen mikowa da kuma kai kawo a yayin aikin alwala. Wa yabda'u, sai mutum ya fara fa yaghsilu yadayhi, sai mutum ya wanke hannayensa qabla idkhalihi ma fil ina'i, kafin ya sanya hannayen nasa a cikin ƙwarya. Sau nawa? Sau uku. An gane, mutum zai wanke hannayensa kafin ya fara alwala sau nawa? Sau uku, bayan ya ce bismillah. Fa in kana qad bala, idan har ya kasance ya riga yayi bawali ne, aw taghawwata ko kuma yayi bahaya, ghassala zalika minhu, sai ya wanke wannan hannayen nasa tukunna, summa tawadda, kafin mutum ya soma alwala. Bi ma'ana tun kafin ka soma alwala in ka san kai wa'annan zaka tsarkakar da hannayenka tukunna. Summa yudkhilu yadahu fil ina'i, sannan mutum ya sanya hannayensa a cikin ƙwarya, fa ya'khuzul ma'a, sai mutum ya dinga wato ɗaukar ruwa din, fa yumadmadu fahu thalathan min gharafatin wahidatin in sha'a aw thalathi gharafatin. Yake cewa sai mutum ya kurkure bakinsa, idan ya so zai ɗauki ruwan sau uku, ya sa ya fitar, ya kurkure ya zubar, ya sa ya kurkure ya zubar sau uku, ko kuma zai iya ɗaukar ruwa a karo ɗaya sai ya sa ya kurkure ya zubar, wannan ruwan nan zai ƙara saka bakinsa ya kurkure ya zubar ko sau uku. Kowane idan yayi insha Allah ya wadatar. Wa inistaka bi usbu'ihi fa hasan, idan da zai yi siwaki ya goggoge wato haƙoransa da yatsunsa to hakan yana da kyau. Summa yastanshiqu bi anfihi, daga nan kuma sai mutum ya shaƙa ruwa ya zuwa ga hancinsa. An gane, da mutum zai goggoge harshe da zai goggoge wato haƙoransa da yatsunsa, wannan yana da kyau. An gane, idan mutum ya yi ƙarin lada ne. Sannan bayan ya gama kurkure bakinsa sai mutum ya ɗebo ruwa ya saka a hancinsa, bi anfihi ma'a, sai ya saka a hancinsa, wa yastanthiruhu, sai mutum kuma ya ƙara fatarwa thalathan, hakan zai yi ta ne sau uku. Yaj'alu yadahu, sai mutum ya dinga saka hannunsa ala anfihi, akan wato saman hancinsa, ka imhatihi, kamar mutum zai ke face majina, haka zai fitarwa yake nufi kenan. Wa yujzi'uhu aqallu min thalathin, idan da zai yi hakan ƙasa da uku ma zai wadatar da shi, ba lallai bane sai kai sau uku, idan kai sau biyu ma ya wadatar. Shine abin da yake nufi fil madmadati, wajen yin kurkura baki, wal istinshaqu, ko kuma wato wajen fatarwa. Kowanne idan mutum yayi sau uku yayi, idan yayi sau biyu ma yayi. lahu jam'u zalika fi gharfatin wahidatin wan nihayatu ahsan. Yake cewa
a gare sa zai iya ɗaukan zai iya kurkure baki sannan kuma ya sanya ruwa a hancinsa ga baki ɗaya a ɗaukar ruwa guda ɗaya. Bi ma'ana ba lallai ne sai ka dinga ɗaukar ruwa sau ɗaya, sau biyu, sau uku ba, kamar yadda an san ana yi. Mutum zai ɗaukar ruwa a karo ɗaya sannan ya kurkure bakinsa kuma ya face hancinsa da shi ga baki ɗaya idan mutum yana so zai yi. Amma fa yin magana da ya kawo na farko shine yafi, shine mutum ya dinga ɗaukan ɗaya, biyu, uku, yin hakan shine yafi. Malam yake cewa summa ya'khuzul ma'a, daga nan kuma mutum sai ya ɗauki wani ruwan nan in sha'a biyadihi jami'an, in yaso zai iya ɗaukar ruwan da hannayensa biyu duka, wa in sha'a biyadihi al-yumna, in yaso kuma zai iya ɗaukan wani ruwan nan da hannunsa na dama, fayaj'aluhu fi yadayhi jami'an, sai ya sanya dukka biyu a hannayensa, summa yanquluhu ila wajhihi, sannan ya kai ruwan nan ya zuwa ga fuskansa. Bi ma'ana sai mutum ya ɗebi ruwa haka da hannunsa ɗaya ko da hannayensa guda biyu sai ya wanke fuskansa. Fayufrighuhu alaihi ghasilan lahu biyadihi, sai mutum ya zuba wannan ruwan nan a fuskansa yana mai wanke fuskarsa. Min a'la jabahati, zai soma ne tun daga saman goshinsa. Wa hadduhu, iyakarsa kuma manabiti sha'ari, shine daidai inda gashi ya soma tsira a saman goshi, daga nan mutum zai fara wanke fuskarsa. Ila tarafi dafanihi, ya zuwa ga ƙarshen ƙashin gemunsa. Wa dauri wajihihi kullihi, da kuma dukkanin ɓangarori da kuma lunguna da suke fuskarsa. Wa dauri wajihihi, sannan kuma da kuma ɓangare na fuskansa kullihi dukkansu. Min haddi azamati lihiyaihi, daga ƙarshen wannan ƙasusuwan da suke ɓangaren gemunsa, ila su da gaihi, ya zuwa ga tsakanin kunnuwansa da kuma kunnuwansa, nan wajen yake nufi. Bi ma'ana iyakan nan wajen da kuma nan wajen gabaki ɗaya shine inda ake wankewa da ruwa a yayin alwala. Wa yamurru yadaihi ala ma ghara min zahiri ajfanihi, mutum zai dinga tafiyantar da hannayensa ya zuwa ga ya zuwa ga inda suka tattaru daga cikin goshinsa. Wa asarira jabhatihi, ya zuwa ga duk inda suka buya wannan lunguna na jikin fuska gabaki daya, mutum zai dinga bi yana wawwankewa domin ya tabbatar cewa ko ina da ko ina ruwa ya taba fuskarsa. Wa asarira jabhatihi, da kuma wasu gurare waɗanda suke saman goshin mutum, bi ma'ana wasu tattara da zai hana ruwa shiga. To wannan wajen nan gabaki daya mutum zai buɗe su, ya wanke su, ya tabbatar cewa ruwa ya shiga. Wa ma tahta marini, da kuma ababen da suke karkashin hancinsa, wa'annan gabaki daya sunan wajen gaba daya mutum zai tabbatar cewa ruwa ya shiga. Min zahiri anfi, daga zahirin hancinsa, bi ma'ana daga inda ya bayyana daga hancinsa. Ya ghasilu wajhahu hakaza, mutum zai dinga wanke kansa fuskarsa kamar haka, salasan, sau uku. Yanqulul ma'a ilayhi, zai ta zuba ruwa a kansu. Wa yuharriku lihiyatihi, sannan mutum zai tsitsefe gemunsa. Ghasala wajhihi bi kaffaihi, zai dinga kuma wanke fuskarsa da tafukansa. Liyudkhila halma'u, domin ya tabbatar cewa ruwa ya shiga cikin wannan kasan wannan gemun nan. Liyadfi ash-sha'ri lima yulaqihi min al-ma'i, domin ya tabbatar cewa ruwa ya taba wannan fatansa da yake kasan gemunsa. Walaysa alaihi takhliluha fil wudu'i, baya a gare sa, ba dole bane sai ya tsatsefe gashinsa na gemu a lokacin da yake alwala, fi qawli Malik, a zancen Imam Malik. Wa yujri alaiha yadaihi ila akhirih, sai ya sanya hannayensa haka tun daga saman gemu har ya zuwa ƙarshe. In ya shafa da ruwa yayi, ba sai ya tsatsefe ruwa ya shiga ƙasan gemunsa sosai ba. Wannan shine abin da Allah ya sauwaka mana kenan mu karanta a wannan karatun namu. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan sa, kuskuren mu Allah ya fi mana, walhamdulillahi rabbil alamin.